Sababbin abubuwa guda 10 wanda WhatsApp suka fito da shi wanda ya kamata duk mai amfani da WhatsApp ya san su. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan muku bayani game da wasu sababbin abubuwa guda 10 wanda WhatsApp suka fito da shi. Wani ka sani wani baka sani ba, saboda haka ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ku amfana, sannan kada ku manta ku sharing ga wasu su ma su amfana. Feature na farko da WhatsApp suka fito da shi ake kira da proxy option. Yanzu WhatsApp sun baka dama zaka iya kulle WhatsApp ɗinka ba tare da message ya shigo ba, kai ma ba za ka yi send message ba ga kowa, kuma datan ka yana kunne cikin sauki ba sai ka yi downloading wani application ba. Zaka iya komawa ka shiga Facebook ɗinka, Instagram ɗinka, amma dai message na WhatsApp baya shigowa. Yanda za ku yi haka shine bayan kun shiga WhatsApp ɗinku yanzu sai ka danna kan settings ɗinka. Bayan ka yi clicking akan settings sai ku je kan storage and data, gashi nan. Bayan ka danna kan shi sai ka je kan proxy ɗin nan, ga proxy option nan. Bayan mun danna sai ka yi setting up na proxy. So zan rubuta abinda na rubuta shi za ku rubuta, za ku sa 1.1.1.1.1. kana rubuta haka sai ka bar shi a haka kawai, sai ka danna alamar mark din nan. Bayan ka koma back, kun ga yayi connecting ko. Yanzu duk message din da wani zai tura min ba zai sake shigowa ba, ba za a kira ni ba ta WhatsApp, ba za a min voice note ba, ba za a tura min komai ba, wani sako ni ma ba zan iya turawa ba. Kuma data na kun gan shi gashi nan a kunne. Wannan hanya ne da zaka iya kashe WhatsApp din. Idan misali yanzu wani zai ce to ni idan ina so na kashe kuma wannan abun ya zan yi, kawai abin da zaka yi sai ka danna kan wannan shikenan. Sannan za ku iya deleting wannan number da muka sassa. Bayan kun yi clicking kun matse wajen, za ku ga ya fito muku delete proxy, sai ku yi deleting din shi, shikenan, very simple. Feature na biyu da WhatsApp suka fito da shi ake kira da voice message transcript. Yanzu duk voice note da aka yi maka zaka iya mai da shi a matsayin text. Idan misali baka son ka saurara voice note, ko kuma kai misali baka ji sosai, so kana son ka dinga karantawa ne a matsayin text, zaka iya yin wannan a WhatsApp yanzu. Saboda haka yadda za ku yi shine bayan kun shiga settings ɗinku, ga settings ɗin na shiga. So bayan na shiga sai na je kan chat. Kun ga chat ko? Sai ka yi clicking a kai, sai ka je zaka ga video message transcripts. Kun ga sun ce ni read new voice messages, so sai ka yi enabling din shi, ka danna kan nan kenan. Bayan ka yi clicking zai ce maka select language, read your voice message with transcripts. Ce ka yi selecting language ɗin da kake so. Idan kai bature ne ana maka turanci sai ka danna, sai ka yi selecting turanci. A yanzu 5 languages ne kawai, amma a hankali sun ce za su ƙara wasu languages, maybe su ƙara Hausa a ciki, so ba mu sani ba. Amma yanzu for now sai dai English ko wannan ko wannan ko wannan. So bari mu zaɓa English, sai ka danna set up now. Bayan ka danna zai fara downloading. So duk message ɗin da aka tura maka zai maka transcribing. Feature na uku da WhatsApp suka fito da shi ake kira da group theme. Yanzu mutum zai iya customizing na group ɗin shi ko kuma groups ɗin da kake da su a waya ta hanyar canza wallpaper da colors na icon da sauransu. Yanda za ku yi wannan yanzu, misali yanzu kana da groups da yawa kuma baka iya karanta kila sunan group yanzu, to da zaran ka yi customizing group ɗin, da zaran ka shiga kaga wannan ka gan shi color blue, wallpaper ɗin shi kaza, da zaran ka shiga za ka gani wannan group ɗin na family ne, wannan group ɗin na makwabta ne, wannan group ɗin na makaranta ne. Shikenan, very nice, abin ka zai ƙara kyau sosai. Yanda za ku yi wannan shine bayan kun shiga cikin group ɗinku sai ka danna alaman ɗigon nan guda uku. Bayan ka danna za ka ga chat team, sai ka clicking a kai. Bayan ka yi clicking kun gani za su ce ka zaɓa irin chat ɗin da kuke so. Ka gani aka yi ƙara mishi brightness ko ka rage mishi yanda kake so. Color ma za ka iya canza mai color, ga sunan kala kala. Bayan ka gama sai ka danna alaman mark, sai ka danna keep, ko kuma ka bar shi kawai ka sa set team ɗin nan duk yanda ka yi. So yanzu za ka gani, bari ku ga yanda chat ɗinmu zai koma. Kun ga yanda ya koma ko? Abu na gaba shine za ku ga wallpaper. Kamar yanzu misali ka danna kan wallpaper za ka gan su daban-daban. So wannan wallpaper ne masu kyau wanda za ka iya amfani da shi, kamar a ce template wanda WhatsApp suka fito da shi wanda za ka iya amfani da su. Idan ba ma ka son ka yi amfani da na WhatsApp ɗin, so za ka iya zaɓowa daga kan gallery ɗinka, ƙila hoton wayanka ko hoton gidanku duk wanda kake so sai ka zaɓa. Misali na zaɓa wannan ɗin nan black. Kun ga yanda zai fito? Kun gani? Gwanin ban sha'awa. Bari na ɗan canza color ɗin theme ɗin chat ɗin ku gani. Na sa mishi kaman misali, bari na sa mishi red. Duk da ni ma abocin blue ne, but bari na bar shi a red saboda ku ɗan ga abin yanda zai fito. Kun ga yanda chat ɗinmu ya koma? Feature na 4 da WhatsApp suka fito da shi shine ake kira da favorites. Yanzu WhatsApp sun baka options wanda akwai wasu tabs a saman wayanka, a saman WhatsApp ɗinka wanda zaka iya adding ɗinsu. Misali yanzu kana da contact na families daban-daban, akwai baba, akwai mama, akwai kaka, akwai waye. So kana son ka sa su a favorite, ka sa su a ɓangare ɗaya cikin sauƙi, zaka iya yi a WhatsApp yanzu. Saboda haka yanda za ku yi shine bayan kun shiga cikin WhatsApp ɗinku, yanzu gashi nan kun ga tabs ɗin da nake magana, akwai all, akwai read, akwai favorite, akwai groups. So yanzu misali idan na danna kan favorite ɗin nan, so za su bani option su ce, kun ga su ce add people or group.
to zan iya adin duk wasu contact ɗina na family ne ko kuma group family da muke da su, da kila wasu wanda kake business ne da su baka son ka rasa contact ɗin su je can ƙasa ko makamancin haka ko ka dinga searching. So yanda za ka yi kawai sai ka zazzaɓe su, misali kamar misali na zaɓa wannan, shi ma wannan na zaɓe shi, sai ka danna alamar mark. So yanzu da zaran na zo kan wannan favorite ɗin, zan gan su kawai su biyu kaɗai, sannan za ka iya deleting ɗinsu ta hanyar managing favorite ɗinka, sai ka goge wanda baka so, wanda kake so ya zama a sama sai ka jawo shi ta haka, wanda kuma baka so ka goge shi haka. Shikenan, very simple. Sai ka danna alamar mark, ka gama da wannan. Kuma ta ku yi sharing video din nan domin wasu su amfana, sannan za ku iya bibiyan mu a wannan shafikan namu domin samun sababbin videos da zarar mun ɗora. Ina fatan kuna jin daɗin wannan video din. Feature na biyar shine group notification ringing tones. Yanzu za ka iya sa ringing tone ga kowane group din da kake da shi a waya. Misali kana da groups da yawa, kana son ka dinga gane wani group aka turo maka message, za ka iya amfani da ringing tone. Da zaran ka ji wannan ringing tone din, za ka gane cewa wannan group din na family ne. Kowane group ka sa mishi ringing tone. Yanda za ku yi haka shine in ka shigo cikin group ɗinku ko group ɗin da kake so ka sa wa ringing tone, sai ka danna kan shi haka, ka danna wajen sunan, sai ka je ƙasa haka, za ka ga inda aka sa notifications. So bayan ka yi clicking akan notifications, sai ka je notify for, sai ka zaɓa abubuwan da kake so WhatsApp su dinga notifying ɗinka a kansu. All ne sai ka danna all ɗin nan, shikenan. Sai ka zaɓa irin notification tone ɗin da kake so, kamar misali yanzu ga sunan kala kala za ka gani. Idan a wayanka ne ma za ka iya ɗauko na wayanka ka yi amfani da shi. You've got mail. Feature na shida wanda WhatsApp suka fito da shi ake kira da scheduling call. Yanzu mutum zai iya scheduling call ɗinsu, wato za ka iya sa ma call ɗinka idan kana so ka yi waya da wani, ko kuma kuna da wani group call da kuke so ku yi, za ku iya scheduling call ɗin, wato ku sa time. Misali ka ce karfe 9 muna so mu yi call, za ku iya setting wannan scheduling, wannan time ɗin na karfe 9 da tura mu kowa. Da zaran karfe 9 yayi, WhatsApp za su baka alama su ce to lokacin call ɗinku yayi. Yanda za ka yi wannan, bayan ka shigo wajen call ɗinka inda kake yin kiraye-kiraye, sai ka je kan schedule, za ku ga inda aka sa scheduling, sai ka danna kan shi. Bayan ka yi clicking akan shi, sai ka sa description na call ɗin, menene call ɗin ya kunsa kenan, kila akan kasuwancin da muka yi ne jiya da kai. So sai ka danna kan shi, sai ka sa time ɗin da kuke so ku yi call ɗin, sai ka zaɓa wani call type kake so. Shin kana son ku yi video call ne da mutumin, ko kuma voice call za ku yi? So sai ka zaɓa wanda kake so. Bayan ka zaɓa, sai ka tura musu, ka yi musu sending gashi nan. Bayan na yi selecting, zan iya sawa a calendar ɗina, ka yi adding to calendar kuma. So bayan na adding to calendar kuma na yi selecting wanda nake so mu yi call ɗin da su, sai na yi selecting, sai na tura musu kawai, shikenan. So yanzu kun gani. Feature na bakwai shine camera effect. Wannan ga masu yin video call ne. Idan misali kana yin video call, kana son ka caccanza fuskanka, misali ila ba ka son a gane fuskanka, ko kuma kana so ka dan ba wani tsoro to za ka iya canza fuskanka ya koma ƙato ko ya koma wani kala, sannan ka caccanza. Duk features ne na WhatsApp wanda suka fito da shi sababbi, kuma za ka iya sa filters da sauransu. Yanda za ku yi haka shine bayan kun shiga settings ɗinku, bayan ka shiga settings ɗinka, sai ka je kan, wato ka je kan privacy. Bayan ka danna kan privacy, sai ka je kan inda aka sa camera effect. Kun gani, kun ga sun ce use effect in the camera and video calls. So bayan ka yi enable din shi, use camera effect gashi nan, sai ka sa kai continue. Bayan ka danna, shikenan, duk lokacin da aka kira ka video call, za ka iya canza fuska, ka sa fuskan da kake so. Feature na takwas shine WhatsApp status resharing and forwarding. Yanzu zaka iya sharing status din wani, misali wani ya sa status, kusa akwai masu downloading status, da zaran ka sa sai ka ga yaje yana neman yanda zai yi downloading. So yanzu baka bukatar wannan, zaka iya sharing din shi, ko kuma ma kai forwarding yanda kake so. Yanda za ku yi amfani da wannan feature din, na farko dai dole kai ma ka bude resharing button ɗinka da ke kan WhatsApp, wanda zan nuna muku yanzu. Sannan shi ma wanda kake so ka dinga resharing status nashi, shi ma dole ya bude. In bai bude ba, za ka iya resharing ba. So yanzu yanda za ku yi ku bude wannan resharing button din shine, bayan kun shiga cikin WhatsApp ɗinku, sai ku je under updates, under wajen status kenan, inda ake sa status. Bayan kun je wajen, sai ku danna ɗigon nan guda uku. Bayan kai clicking akai, sai ku je kan status privacy. Bayan ka danna, so za ku ga inda aka sa allow sharing, let people who can see your status reshare. So sai ka zaɓa, kana buɗewa shikenan. So duk lokacin da na yi sharing status, wani zai iya resharing. Kamar misali yanzu, bari na yi clicking na wannan, kun ga wannan idan kuka duba ƙasa, so za ku ga inda aka sa reshare ɗin nan, kun gani yana loading. So kun ga yanzu zan iya resharing ɗin status ɗin shi cikin sauƙi, babu maganar in je ina copy ina downloading status na mutane.
so sai na goge wannan misali ko kuma na bar shi shikenan, very simple. Idan kuma ina so na kashe zan iya ma dannawa da nan daga nan, kun gani sai na danna disallow, bana so kowa ya sharing status ɗin nan, shikenan sai na danna send, shikenan an gama. So wannan shine hanyar da ake sharing na status. Feature na tara shine video note effects and filters. Yanzu WhatsApp sun ƙara upgrading na video note. Mai da kuka sani ana yin voice note, murya kawai zaka yi voicing da shi. So yanzu ana iya yin video note shi ma kamar voice, amma wannan fuskan ka za a gani ko kuma abin da kake yin video akai. So yanzu WhatsApp sun baka dama da zaka iya sa effects ga wannan video din. So shi bayan ka yi clicking ka matsa wannan wajen icon din nan, ka matsa wajen nan. To bayan ka matse zaka ga kamar yadda dai ake yin video call, za ku ga effect shi ma ya fito daban-daban, sai ka zaɓa effect ɗin da kake so, canza fuska ko na wani abu. Feature na 10, tilka asharatun kamila kenan, block unknown account messages. Yanzu WhatsApp sun baka daman ka yi blocking. Misali yanzu baka son kowa ya ƙara maka message, in dai baka da number mutum kada mutum ya maka message, so zaka iya yin wannan blocking din, sai kai blocking kowa daga yi maka message, sai waɗanda kake da contact ɗinka kawai za su iya maka message. So kaga kenan idan kana business ba za ka samun customers ba, amma waɗanda kila ba sa son hayaniya ko ba su da buƙatar numbers da yawa, za ku yi amfani da wannan feature ɗin. Yanda za ku yi amfani da shi bayan ka yi clicking akan settings, sai ka je kan inda aka sa wato privacy. Bayan ka je kan privacy sai ka je ka danna kan advance. Bayan ka danna advance sai ka danna wannan enabling wannan, kaga sun ce block unknown accounts, unknown account messages, sai ka danna kan shi. Bayan ka danna to yanzu ba wanda zai sake maka message, shikenan ka yi blocking kowane message, ba ruwanka da kowa sai wanda kake da lambobinsu. So kun ga wannan maybe ya taimaka wa waɗansu. Ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin. Duk mai tambaya zai iya mai tambaya a comment section, insha Allah zan bashi amsa. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.